Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanku da wannan lokaci. Duk mai son shi alheri ya saurari wannan video. Lokacin da muke cewa mutane su yi hakuri da izinin Allah madaukakin sarki, mun san da sojan Niger suna kokari amma su ƙara, hukumomi su ƙara. To mun kai wannan lokaci. Tsoro ya canza hanya. Mutanen da ba su iya yada alheri, ina su Ingande, ina su Maira Jibrin, ina su Mai Dalili, ina su Adam Siliyon. Wato sojojin Niger sun yi babban nasara a inda suka kashe ɗan ta'adda 183, in baka fahimta ba 183 bilan provisoire kina a cikin Torodi, wanda wannan kisan da aka musu an samu an yi shi ne ta hanyar jefa musu bama-bamai na jirage maras matuƙa na Nijar. Ku kabbara, ku ce Allahu Akbar. Annan muna tabbatar muku da cewa shi kenan ƙasanmu ta samu lalle waɗannan jiragen. Yanzu rawa ta sake. Bayan waɗannan misilolin da aka halba musu, su zawon da ke ƙasa an ba su alert sun bi su, sannan kuma helicopter ɗinmu ya yi nashi aiki. Dama mun gaya muku ku aji bindigogin nan, ku rabu da cutar talakawa. Allah ba azzalumi ba ne, bai barin azzalumi ya ci gaba da yin abin da yake. Ku yi ƙoƙari ku yaɗa muna wannan bidiyon, saboda da shi ake razanar da mu in an ka yi muna wata ɓanna irin ta shekaran jiya wurin da aka kashe sojan mu 10. Allah ya ba su gidan aljanna, amma su za mu suka report su kashe wajen mutum 41 daga cikinsu. sai ya zamanto na sozawan mu waɗanda aka kashe shi munafukai irin su Adam Siluwan da sauran suka yaɗawa, ba galabar da aka ci ba a kansu. Don haka masu baƙin ciki ku ƙara juriya, yanzu za ku fara shiga baƙin ciki, tunda baƙin ciki ku farin cikin ku bai samuwa san azabtar da waɗansu 'yan ƙasan nan. Muna jaje ga waɗanda suka rasa rayuwarsu a cikin wannan yaƙin da aka tilastar da mu shi. Allah ya ba su aljanna firdausi maɗaukakiya. Waɗanda suka ga ba za su iya ajiya ba daga cikin 'yan ta'adda, to lalle su shirya zuwa lahira, kuma directly zuwa jahannama, don baka kashe mumuni ka shiga aljanna bai ci ba bai sha ba. Assalamu alaikum.